Aisha, Indo Aisha ta Zaria mai dan kallabi daya. Indo Aisha ta Zaria mai dan kallabi daya. Ni ce Aisha ta Zaria wazan so guda daya. Ni ne ke dago akan kaunar kina shan take, buri na kawai a gasar san kina tsallake. Imina agaje akan kifa zan yi da kwarake, domin ke kadai na baiwa sirrin zuciya daya. Komai za a ce akan ki a bar na sha wuya, zana yi kokawa da damba akan ki sarauniya. In baki so ni ba a yau zan faɗa rijiya, daure Aisha ki zaɓan ko da tsumin giya ɗaya. Arina ban zaɓe ka ba kuma samni ba zan ki ka ba. Kaje ka jira zan nazari don kun fita mini zuciya ɗaya. Tanga sarauniya ɗanya dodo nake inkiya, ni zan maki kyautar saniya da yi kasa na zuciya ɗaya. Ni dole gaban kina durkusa, ne ba ta domin kin isa, ki bar kaunar kina bar wasa, na samu cika buri guda ɗaya. Ba kuma samni ba zan ki ka ba. Kaje ka jira zan nazari don kun fita mini zuciya ɗaya. Ni ne garmaho ki so ni na yi musu hoho, na yo kwalliya ki duba wando ba maho, daure Aisha ki zaɓan kar da na yo gaho, domin ke kaɗai na baiwa dukan zuciya ɗaya. Ke ce ki fice a dukkan 'yan matan gari, in har ba bike a raina zan shiga haddari. Murna ta kawai da sanki nake alfahari, don haka dole ne na biki mazazzaga a nahiya. Ba kuma samni ba zan ki ka ba. Kaje ka jira zan nazari don kun fita mini zuciya ɗaya. Ni daure gunki na zo ki ji, akan kina ɗauko ban gaji, ki daure ki mina a gaji, ki zaɓarin kin ji masoya ɗaya. A sanki nake ta yawan jiri, ko zaɓa a kai da gidan mari, da ke nizan alfahari nan karfaki banin shawaya ɗaya. Arina ban zaɓe ka ba kuma samni ba zan ki ka ba. Kaje ka jira zan nazari don kun fita mini zuciya ɗaya. Aisha gare ki ne so domin ki ji, zumar gauna na baki na sha ki yi mini agaji. In baki so ni ba ku ba zan sha domin ki ji, Indo Aisha a so ne ki mini agaji daya. Ni na haukace na susuce kan Aisha, in baki so ne ba ku ba yau ni ma za na sha. Giyar kaunar kina sha ina nan har bayan isha, ko zan kwana ɗari ban tafiya daga nan sai an yi bikin mu da Aisha ɗaya. Arina ban zaɓe ka ba kuma samni ba zan ki ka ba. Kaje ka jira zan nazari don kun fita mini zuciya ɗaya.
nazari don kun fita mini zuciya ɗaya. Zannan gangara sai na gagara akan ki nake bara ki daure kin ji Aisha ɗaya. Akan ki na barbaɗe ko zafi ki sani tankaɗe hiyar ƙaunar ki na kwankwaɗe aba so ka fakiya da ni ɗaya. Ban zaɓe gaba kuma samni ba zan ki gaba, kaje ka jira zan nazari don kun fita mini zuciya ɗaya. Lauri na ki ne mai kaunar ki ne abin fayabar ki ne mai suna kar da kiya da ni ɗaya. Ke fice ko zango ka ce ni na firgice akan kaunar ki masoyiya daya. Arina ban zaɓe gaba kuma samni ba zan ki gaba, kaje ka jira zan nazari don kun fita mini zuciya ɗaya. Indo Aisha tawa Garmaho ne me zan Aisha ɗan ya kuce sai ni gimbiya. Ni tangala Indo Aisha. ni taushe gunki na durkusa Ni dauɗe sanin warwasa. ni zanna abannin girgiza Kari ne na kifa Aisha, abba ku bar da Aisha dan ta rikita mini zuciya ɗaya. A gare ku na zan masarauniya don ku rikita mini zuciya, ina ƙaunar ku gaba ɗaya, ku je ku jira sati guda ku dawo zan ɗau